Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa wannan tasha na wani Dan Arewa TV. Idan wannan zan kuna farko, kar ku manta ga subscribe na ku danna mana shi. Sannan ga wani kararrawa nan daga gefe ku danna shi. Sai mun kawo muku abin da zai ƙara mace ɗanɗano wajen jima'i. Ƙara ɗanɗano wajen jima'i, wato saka mai gida kukan daɗi. Shi kuma wannan kowace mace za ta yi shi, budurwa ko matar aure, sai dai kawai sharaɗi dole sai farjinki ya zama a tsaftace, kina tsarki da ruwan ɗumi lokacin da kika gama al'ada, kuma ki yi da ruwan ɗumin da ganyen magarya a ciki. Sannan dama kina da sabulu na musamman wanda aka tanade shi don wanke farji, domin ba a so mace ta rinka wanke gabanta da sabulun wanka. Sannan abinda zaki saka ya zama yana da inganci, ba komai kika ji labarinsa ki saka ba a cikin gabanki. Wato ita mace idan har za ta iya kiyaye tsaftar gabanta, babu ruwanta da saka abu wanda zai ƙara mata daɗi, saboda da yawa shigar ƙwayoyin cuta ne suke kashe gaban mace take, kamar zama babu wando, ko kuma sa normal sabulun wanka a cikin farjinta, ko kuma rashin kula lokacin al'ada, ko rashin tsarki inda ya kamata. Wannan abubuwan sa ne daga cikin abin da suke kashe farjin mace, wanda ɗanɗanon gabanta yakan gushe, yakan zama kamar babu shi, akan samu matsala a nan wurin, da wasu abubuwa da yawa da wanda suke gusanta ɗanɗano na mace. Amma insha Allah in dai mace za ta kiyaye, ta dinga tsarki da ruwan ɗumi a koda yaushe, sannan ta samu shi sabulu na musamman wanda kan yi shi ne domin nan, in so samu ta samu na haɗawa ne wanda ake haɗawa Islamic chemist, ko kuma da ita za ta iya haɗawa da kanta ta haɗa abinta, ta zama koda yaushe yana cikin bayanta, sai ta dinga tsarki da shi a kowane irin lokaci, ko wanka ta zai da shi za ta dinga wanke gabanta. To insha Allah gabanta za ta ji babu wani wari, babu wani lokaci danƙo ko wasu ka ga wani fara-farin wani abu, zai zama duk ba ruwanta da wa'innan abu. Duk mace za ta zama, kuma gabanta zai matse, zai zama da sinadaran daɗi kusan, amma sai da zama ku bayani ba dai, amma dai kusan dai shi ne ɗin dai. Mun gode da ziyartar wannan shafi na wani Dan Arewa TV. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.